Hakika ba laifi ba ne don ka tsare wayarka ko wayar ɗanka ko ta matarka daga kallon abubuwan da ba su dace ba a kan intanet kamar shafuka waɗanda ba su dace ba ko kuma duk wani bidiyo na tsiraici ko wani foto. Wallahi mutane da suna fama da irin wannan, za ka gani ko da ba su yi neman abin nan ba za ga wani bi na bayyana a kan wayarsu ko da wani foto ne na batsa wanda bai dace ba. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka dakatar da duka wannan abu, yadda za ka dakatar da wayar ɗanka ko wayar matarka ko da sun yi research a cikin Google ba zai taɓa bayyana a kan wayarsa ba. Appropriate content, make sure to enable these safe browsing settings. It's crucial for protecting yourself online. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba shakka wannan bidiyo za ka amfana da shi sosai kamar yadda ni ma bayani. Ina wanda yake ganin wasu bidiyo ne na batsa ko kuma wasu hotuna na batsa duk inda ya shiga yana ganin su cikin YouTube ne ko TikTok ko cikin wayar kana ma ka gani ana ma misali aka haka nan. Kai ko da wayar ɗanka yau na samu ma hanyar da za ka magance duk wata matsala cikin sauƙi. Kama YouTube ne, Chrome, Google Chrome ne, Facebook ne, Google ne, duk wata matsala ta kallon bidiyon nan batsa ko wani foto na batsa ya bar bayyana a cikin wayarka ko kuma a cikin wayar ɗanka ko kuma a cikin wayar matarka. Wannan matsala da ke damun mu kenan, to yau na kawo muku yadda za ka warware wa duk wannan matsala. Da farko dai idan kana son duk wani abu na batsa gar ya bayyana a cikin wayarka, duk wani foto ne ko bidiyo ya kamata ka biyo na ƙarshe insha Allah za ka amfana da wannan abin sosai insha Allah. Na farko shine ka shigo cikin Google Chrome ɗin kamar haka, gashi. Idan ka shigo cikin Google Chrome ɗin kamar haka, wanda za ka shiga da farko shine za ka ja tire nan inda wannan profile ɗinka kamar haka sai ka danna wajen profile ɗinka. Idan ka danna wajen profile ɗinka, sa'an nan ka zaka nan wajen safe search sai ka zaka nan ka danna shi. Idan ka danna shi sai ka bar shi kin dezactive, gashi nan sai ka danna shi ka danna dezactive. Duk wani irin ɗanka ne ko matarka, duk wani irin abu da zai tambaya idan akan fannin batsa ne cikin Google ba zai taɓa samun su ba. Kamfanin Google ba zai bar shi ba ya ga wannan abu. Kama da bidiyo ko foto, kamfanin Google ba zai bar shi ba ya gane. Na biyu shine yadda za ka magance haka nan ta YouTube. Ko cikin YouTube za a gani wani bidiyo na batsa ko kuma suna bayyana wanda kai ba ka son su. To na farko shine idan ka shigo cikin YouTube ɗinka za a gani ka shigo haka. Da farko da Allah ka danna mana subscriber a cikin wannan tasha tamu domin ba shakka insha Allah na san za ka amfana da shi sosai. Kana ka za ka nan ka yi mana wannan wajen notification duk wani bidiyo da mun sa insha Allah za ka san shi sosai. Da farko shine idan ka shigo cikin YouTube kamar haka sai ka shigo cikin wajen parameter na YouTube. Gashi cikin wajen setting na YouTube sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi sai ka yo ƙasa ka taho gashi yauwa gashi nan sama sai ka zaka nan ka danna shi wajen parameter generate sai ka danna wajen parameter generate. Na farko shine idan kana son duk wannan bidiyo ko kuma wani hoto duk wanda an batsa ya bar bayyana a cikin YouTube ɗinka sai ka zaka nan gashi nan inda na gura muku wannan alama sai ka zaka kunna shi nan. Duk wani foto ko bidiyo ba zai taɓa bayyana a cikin wayarka ba idan na fannin batsa ne ko kuma duk wani abu wanda bai da kyau. Na uku shine yadda za ka dakatar da haka na a Chrome. Kamar yadda na gaya ma wannan bidiyo ba shakka za ka amfana da shi kuma za ka iya security na wayar ɗanka da kallon bidiyon batsa. Na biyu shine sai ka shiga Chrome na ƙarshen sai ka shiga Chrome. Bayan ka shiga Chrome za ka danna nan gashi inda an gwado wannan wajen 'yan ɓallaye nan guda uku sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna za ka ja ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa sai ka shiga gashi inda an rubuta wannan parameter sai ka danna wajen parameter. Bayan ka danna parameter sai ka ja ka yi ƙasa. Wanda za ka shiga shine parameter confidentiality and security sai ka danna wajen confidentiality and security. Bayan ka shiga na cikin wajen confidentiality and security wanda za ka shiga da farko shine
sai kai ƙasa. Idan kai ƙasa gashi nan inda an gwado ma utiliser un DNS security gashi nan wajen DNS security, sai ka zaka nan ka danna wajen DNS security. Idan kana son duka kulle wannan abin, wannan muddin ka bar shi haka, duk wani ɗanka ko wayarka ko kuma wayar matarka duk idan ya shiga ko da ya yi research na kalaman batsa ne ko kuma za ka gani zai ga yana ganin bidiyon batsa ko kuma sun hotunan da batsa wanda ba su dace ba. Wanda za ka danna da farko shine za ka danna nan inda wannan ɗan ƙwallon ga sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi na farko yadda za ka yi duka kulle duka wannan abin sai ka shiga nan gashi clean browser family filter, sai ka danna nan clean browser family filter. Idan ka yi haka duka wani bidiyo na batsa ko kuma foto kai ko da ya rubuta ne idan fannin batsa ne Google Chrome ba zai bakko shi ba, ba zai iya ba shi amsa ba. Wannan ya kamata kai ma ka kare wayarka daga irin faɗa wannan tarkon, sannan kare ɗanka ka kare matarka. Dan Allah idan wannan bidiyo ya burge ka, abinda nake so ka danna mu subscribe kana ka yaɗa wannan bidiyo domin na san mafi yawanci 'yan uwa za su amfana da shi sosai. Insha Allah. Mun gode.